masu shaida dan yan fashi yake kama ba wai da wai bale ta baba domin anan ya kama wani shahararren nan fashi kun duba wanda ya gagari sojoji har yan sanda sai ya harba mai suna Indagi kai Indagi mai suna Indagi ACP ya kamo shi sanadi na kamun nan da ya mai girma kawai an bashi duba da yadda yake tara wasa yan fashi cikin halin shi sai aka ɗaukai sai leka sai nan ma yana yin aiki a nan kun ga ya zama zaki kun ga ya zama gamji dan har sai da ya zama to abun kwatance a fannin aiki ya kara kama wannan kasar kuma dan fashi cikin halin shi kai da shi da yaran nashi domin ko suna kamo mutane sai karkashe baki shi akalla sun kashe mutum ne 150 cikin duban mu cikin yan sanda sun kashe 50 cikin hasashen namu wannan dan fashin sunan shi a biyodin gwado na san kun tabbatin sunan shi sannan ku shi ACP ya kwato manyan makamai gunsu wallahi mana aiki sannan da wasu biliyoyin kudi a hannun nasu sannan ruwan baba kyari Kaduna wa ya zuba aiki har Abuja ya mata aiki lallai ya gama ya kare lallai ya kasa an kwashe lallai ya gama an ɗiba domin kidnappers sai kuka suke yi zuwa mai kima masu garkuwa da mutane sai an biya su wai a cimma ya kwato mutane daban-daban a hannun su domin hidima domin ko a kwanan nan hanyar Abuja mai mata fama akwai wasu turawa da aka yi garkuwa da su nan ma Abba Kyari ya gaza bacci ba dare sannan kuma rana fita yake a fannin aiki a jirgi ya zagaye daji kai wallahi ya kwato su kai baba ya kwato su idan na je batun satar shanu Abba Kyari ya zuba aiki ya gure maleji ya gure musu tsari domin na ji duka fulani sai gaisuwa suke alraini na ji suna ta sa albarka suna ta Allah kuma sa'a mu duba hanyar birnin Gwari ana ita ma ta yi suna danyen fashi suna nan gun sun kafa sansanin su wai dan sata garkuwa da mutane nan gun ne ake yin sa domin keta kai Abba Kyari ne ya ratsa ya shige ciki ya zagaya ya fatattake sai da kidnappers na gun kun gaba wani raki akwai wani babban kidnapper da Abba Kyari ma ya kama kai wanda dukkanin duniya ko ina shi ya zagaya sunan sa ma ya zagaya aikin sa ma ya keta dan garkuwa da mutane duk kasa suna shayinsa Evas ne sunan shi na san fa duk kun san shi to Abba Kyari ya kamo shi kuma ya kwato biliyoyin kudi a hannun nashi sannan har da manyan gidaje ga bindigogin a hannun shi Baba Kyari mu ba muna yin alfahari da